jama'a, bayan mun ji yadda ita wannan cutar take da kuma yadda ake kamuwa da ita, kamar yadda muka sani Bahaushe yana cewa rigakafi ta fi magani, kuma sannan ta yi Allah kiwo ya fi a ce Allah yana nan. Don haka babban hanyar da za a rage yaduwa ko kuma kamuwa da wannan cutar shine ta hanyar kiyayewa, sannan kuma da kula da kai. To kamar yadda har yanzu bincike bai gano ainihin maganin da ke warkar da wannan cutar ba, don haka hanyoyin da za mu bi domin kariya da kanmu da kuma makusantanmu shine na farko rage shiga jama'a kamar kasuwanni ko kuma a ce gidajen kwallo da sauransu. Sannan wanke hannu yana daga cikin manyan hanyoyi na rage yaduwa ko kuma a ce kamuwa da ita wannan cutar a cikin jama'a. Sannan kuma mutum zai iya amfani da safar hannu ko kuma safa ta leda ta hannu a duk sanda zai taba duk wani abu da ya zama al'umma suna amfani da shi, domin shi ma ya kare kanshi da kuma makusantansa akan ita wannan cuta. Amfani da safar fuska, wasu masanan na ganin cewa wanda ya kamata ko a ce ya fi muhimmanci a ce yana amfani da ita wannan safa shine wanda ke dauke da alamomi da suka danganci ita wannan cutar. Ko da mutum a ce zargi yake bai tabbatar ba, to ya kamata ya nemo irin safar fuskar nan ya zama yana yawo da ita domin ya kare al'umma daga wannan tari nashi da atishawa da yake, domin waɗannan hanyoyin su tari da atishawa ta hanyar nan ne wannan cutar ta fi yaduwa cikin al'umma. Abu na kusa da ƙarshe da zan faɗa shine mutum a duk lokacin da wani ya ji ya kamu da wasu alamomi da suka danganci wannan cutar, ya garzaya zuwa asibiti. Ko da a ce bai tabbatar da alamomin ba, in dai zargi bai nutsu da kanshi ba, ya garzaya zuwa asibiti ko kuma ya garzaya zuwa hukumar da ya kamata. Sannan abu na ƙarshe ya kamata fatan ba za mu manta da addu'a ba. Allah ya kare mu daga wannan cuta, amin summa amin. Nusaiba Murtada, ku kasance da gangamin hana yaduwar sabuwar cutar coronavirus daga Jami'ar Kiwon Lafiya da ke Tehran.